ko daga nan ma akan iya mutuwa. Sannan wasu da dama suna cewa ai gara wannan mutuwar za a samu gawan mutum. Mutane nawa ne daga hanyar su ta izuwa daga Kaduna zuwa Kano suka yi daga wanda aka kasa gane ma wannan wani fat aka kasa ma gane wannan waye. To can ma haka ne, ita tafiya tana tare da ƙalubale, ko a faɗi ko a yi nasara ne, kuma mutuwa kowa sai ya mutu. Waɗannan Allah ya rubuta a nan za su mutu. Kowace hanya ce, ko ta jirgin sama ne, wallahi Allah ya rubuta mutum sai ya mutu. To haka jirgin nan zai yi bombin tun a sama kowa ya tarwatse. Wannan mutuwa dukkanin wanda ya mutu wannan fa rubutacce ne. Mu shi yasa muke hawa hanya ba tare da muna shakkon wai mutuwa ko wani abu ba. Ni dai na yi imani da Allah, kuma na yi imani da wata umina bi qadari khairihi wa sharrihi. Dole ne mutum ya yi imani da kaddara da kuma alkhairinta da sharrinta, dole ne. Saboda wannan abu da yake faruwa, mutane suna ta cece ku ce akan wai mutum wai ya san hanyar na yadda take, amma wai sai ya je ga yanan sun mutu ala ƙara, wani ya ce maganin su, wani ga maganganu nan don ba na sa daɗi wanda ake yi. Na ga ya dace ni ma in fito in ce wani abu akan mutane masu faɗan irin waɗannan abubuwa. Amma ni shawarar da zan ba ku, ko waɗanda kuke so ku yi tafiya a wannan lokaci, idan so samu ne ku haƙura da yin wannan tafiyar, ku bari sai lokacin sanyi. Idan lokacin sanyi ne, ka nemi rigar sanyinka mai kyau da guzirinka, dabino da biskit da ruwanka wadatacce da kuɗinka, ba tare da ka zo kana kama ba. To insha Allahu, kuma ka nemi mota inda ka san suna kai mutane lafiya ba tare da sun yi kwana-kwana da mutane ba. Akwai direbobi wanda gaba ɗaya ma ba su san hanya ba, su ta zagaye da ku akan sahara su ce sun ɓace. Kada ka ji an yi maka sauƙi a wata mota ka ce can za ka yi. A'a, kawo mota wacce ka san ko da yaushe tana kai mutane ta dawo da mutane. To iya ni shawarar da zan iya ba waɗanda suke so su yi wannan tafiye-tafiye. Waɗanda kuma ba sa so su yi wannan tafiye-tafiye, kada ku zo don Allah kuna ta magana mara daɗi akan masu so su yi irin wannan tafiyar. Jarabawa ce. Allah ya sa dukkanin waɗanda za su yi irin wannan tafiya Allah ya kai su lafiya. Mu da kuma muke gida zaune, Allah ya sa mu samu abin da muke nema na halak malak ba tare da mun fita wata ƙasa ba. Kada ka yi tunanin kai dan kana cikin ƙasar ka tsallake, wallahi jarabawa ce, kai ma ta iya faɗa maka, kawai ka kawo hanya. Jama'a a kula dan Allah. Daga ni naku sarkin Afirka nake cewa nagode, wassalam.